Khalil shi kuma yake tambaya ana yake cewa idan za a ƙara injin mota ƙarfi ta yaya ake ƙara masa. So ƙara injin mota ƙarfi ko in ce tunin ya kasa kashi-kashi, akwai stage 1, akwai stage 2, akwai stage 3. So amma kafin in bayanin stage ɗin da ake yi na tunin, bara in maka bayani shi kansa menene ƙara ƙarfi a injin mota. Kamfanonuwan hada motoci idan suka fito da mota da kamfani ba sa fito da ita da ƙarshen ko maximum power wanda injin zai iya baka, ba sa fito da ita da ƙarshen ƙarfin da injin zai iya baka, saboda me, saboda taimaka karko kuma ka daɗe kana hawanta. Idan ya zama da cewa sun tila masa wannan ko sun ƙure shi ya baka iya ƙarfin da zai iya bayarwa, ba zai ƙwari ba kuma ba zai lastin ba. So idan ka kuma ka samu motar ka ta zo maka kaga wannan ƙarfin da kamfanin ya fito bai maka ba, akwai matakan da ake bi don ka ƙara ƙarfi, ka ƙara rake ta injin ya zama da cewa ya zama performance injin. A inda yanzu kuma zan muku bayanin stages din na tuning din. Misali a stage 1 kawai ECU remap shine za ga an jona computer dan yi programming ECU din dan ya dinga aiki yadda ya kamata, sannan kuma akan dan canja air filters da air intakes wani sa'in, sannan kuma akan dan yi canji a jikin exhaust silencer kenan. Shine stage 1 matakin farko, ta dan ƙara karfin ta kadan amma baka kure injin yadda ya kamata ba. Sai kuma stage 2, wannan stage din kuma karfin zai dan fi na baya. Duk wayancan abubuwa da muka lissafo a stage 1 zaka sa su, amma kuma zaka ƙara da misali turbo guda ɗaya ko guda biyu, fuel injectors masu kai mai yadda ya kamata, sannan intercoolers saka dinga hutar da injin, saboda yanzu injin ka tala masa wuta zai dinga zafi na tashin hankali. Iya radiator ba zai dinga cooling ɗinsa ba, sai ka sa masa intercooler. Kuma da performance intake manifold a stage 2 kenan, saboda mai injin zai dinga fitar da zafi sosai. Idan kai amfani da tsohon manifold na da ba zai iya jura zafin da injin zai dinga fitar da shi ba, don haka da sai ka sauya wa'annan abubuwan don kuma ya tafi daidai yadda ake so. Sai kuma stage 3 wanda shine kurewar tuning gaba daya, inda zai baka maximum horsepower daga horsepower 600 700 abin da ya sama zaka iya samu a wannan stage din. A wannan stage din zaka yi abin da aka yi a stage 1, zaka yi abin da aka yi a stage 2, sannan kuma zaka kara da canjin misali camshaft, zaka canja pistons, za a iya zuwa amma forging sabon pistons wanda aka yi sa titanium wanda ya rike duk wani bala'i da za a zubo wannan shi injin kenan. Sannan zaka canja complete exhaust system ɗinka, sannan ECU remap ɗinka zaka sake shi gaba ɗaya, zaka yi programming ɗin shi gaba ɗaya. So a wannan stage shine karshen stage inda zai iya baka karfi. Yanzu misali kamar motar je ba shi wanda yake drift da ita wannan, yanzu ku kalla ku gani, kun ga nan ga intercooler ɗinsa, nan ga turbo ɗinsa can a can gefe, ga performance intake manifold ɗinsa, duka sai da ya sauya a wannan motar. So irin wannan abin zaka iya samun motar da injin ta fa normal injin ta zaka siya sabo da kamfani normal da yake zafi miliyan 1 ba, amma a cikin wannan process din ko kafin ka kara mata karfi zaka iya kashe mata miliyan 30, miliyan 20 kai har sama. Kai idan ka hada ma da upgrading har da irin su performance kafa, dan dole ba zai yi ka kara injin ka wannan karfin ba kai amfani da normal shock absorbers wanda injin ya zo da su, sai ka canja shock absorbers, brake, duk sai ka sa performance brake da wasu sauran abubuwan da ba a rasa ba. Sai ka zaka iya kashe mota sama da biliyan 30 ko 40 akan irin wannan process din na kara karfi, amma fa zaka san me ka karo mata. Yanzu bari mu baka misalin wasu motocin da a kamfani inji ɗaya suke amfani da shi, kawai ɗaya an kara masa karfi ne, ɗaya ba a kara masa ba. Wayannan motocin da lissafo maka injin su iri ɗaya ne, kawai ɗaya ya fi ɗaya karfi ne, bambancin su kenan. Kaga na farko akwai Aston Martin Vantage da G-Wagon, inji iri ɗaya suke amfani da shi, kawai ɗaya injin ya fi ɗaya karfi ne. Sannan na biyu ina jin akwai Toyota Matrix da Lotus Elise, wayannan motocin guda biyu inji ɗaya suke amfani da shi, kawai ɗaya ya fi ɗaya karfi ne. Sai akwai Ford Crown Victoria da Koenigsegg CC8S, ita ma inji ɗaya suke amfani da shi. Sannan da BMW i8 da Mini Cooper, su ma inji ɗaya suke amfani da shi. Sannan da Benz ina je S600 da Pagani Zonda, inji ɗaya suke amfani da shi. Fata na an samu ka tambayar ka.